kike ci domin hankalin ke dawo jikinki mai magana da ke. Shikenan ba da ma ba ban dau. Yaudara daga M Kabir Film Production. Ke gabatar muku da wannan sabon shirin mai suna Yaudara. Akwai jarumai daban-daban iri da iri a cikin wannan kamfanin. Ilmantarwa da wayarwa da nishadi domin ba dole gari na ya bace ba. Eh wannan ai bai bane ba. Ya kamata in zai tafi ya aje min ko kuma ya kira ni a waya. Ku kalli wannan shiri mai suna Yaudara a channel namu mai suna Habibi TV. Ku danna mana subscribe kana ku yi liking. Ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku ji da zarar mun ɗora sabon shirin nan namu. Kar ka kuma tare shirin namu mai suna Yaudara zai rinka zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin karfe 8:30 na dare in Allah ya so kuma ya yarda. Tun ƴan wasannin mu ba ma iya season film suka tsaya ba, akwai wasa na comedies da suke yi domin nishadantarwa da wayar da kan al'umma da ban dariya da nishadi a ciki. Muna da jarumai fitattun ƴan wasa daga ciki kamar irin su Aisha Zuli Baby, Ibrahim Bayala da kuma Mustapha Musti. Kamar an wanke titi don Allah.